Hamisu Breaker. Kai masoyin Hamisu Breaker ne? Kana jin daɗin waƙoƙin Hamisu Breaker? Idan amsar ka muna so ka danna mana subscribe a wannan YouTube channel namu. Kamar yadda kuka gani, wannan channel ɗin namu ƙarami ne. Muna amfani ne da kayan aiki ƙanana masu araha. To insha Allah muna so ku cika mana wannan channel ɗin. Ku yi mana subscribing mu samu mutane da yawa wanda insha Allah a nan gaba za mu siyi manyan kayan aiki domin gudanar muku da ayyuka masu nagarta. Danna mana subscribe a wannan channel ɗin namu. Muna godiya.